السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي bayan kai mu assalamu alaikum wa rahmatullah barkamu da saduwa a wannan yammaci na asabar wanda ya dace da 10 ga watan 3 a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wasallam daga makka zuwa madina wanda kuma shine yammaci na 2 ga watan 6 shekara ta 2001 miladiya dan ci gaba da karatun littafin mu mai albarka riyadus salihin wannan kuma shine darasi na 45 za mu tashi babun nafaqati ala al-iyal babun nafaqati ala al-iyal babi ne wanda yake magana dangane da ciyarwa ga iyali annafaqa ciyarwa kashe kudi domin tanadar abinci ko sutura ko wurin zama ga wanda yake wajibi ne yi masa haka din shine abinda ake kira da annafaqa kashe kudi domin tanadar ko abinci ko sutura ko wurin zama ko duka abin da ya shafi dolan rayuwa ga wanda yake dole ne yi masa haka din to idan an ce al-iyal kuma ya shafi mata da ƴaƴa mata da ƴaƴa sune al-iyal waɗansu na fassara shi da cewa hatta iyayenka da suka gajiya suna cikin al-iyal ina fata an fahimta a takaice dai nau'ikan ciyarwa iri uku ce akwai ciyarwa wadda ta jibinci mata nafaqatuz zawjat akwai ciyarwa wadda ta jibinci makusanta idan an ce makusanta anan ƴaƴanka suna ciki jikokinka suna ciki iyayenka suna ciki kakanninka suna ciki yayye da kanne duk suna cikin makusanta ana ce mata nafaqatul aqarib ciyar da makusanta daga nan nau'i na uku na ciyarwa sai ciyarwa da ta jibinci ababan mallakarka abinda ka mallaka na bayi maza ko mata in kana da bayi waɗanda ake mallakar su ta hanyar shar'antacciya dolan ka ne ciyar da su da suturtar da su da tanadan musu wurin kwana haka kuma yana daga cikin ciyarwa da ta shafi ababan mallaka ciyar da tumakinka da awakinka da raƙumanka da shanunka da kajinka da tattabarunka imma ta hanyar ka tanado musu abinci ka kawo musu gida in suna ɗaure ko kuma ka sama musu ɗan kiwo da zai kai su ya je ya kai su inda za su ci abinci a yi ban ruwa su sha ruwa sannan a dawo da su gida wannan ita ce ake kira nafaqatul mamalik ina fatan kun fahimta don haka ko dai nafaqatuz zawjat ko nafaqatul aqarib ko nafaqatul mamalik ina fatan kun fahimta al aqarib al mamalik wato su al aqarib ana kasa su gida uku akwai al usul akwai al furu' akwai alhawashi idan an ce al-usul kamar mahaifanka kenan dan sune asalinka kai reshe ne nasu sune jijiyar da saiwar sune ruhin itacen itacen da ke tsaye din kai reshe ne da ka ciro daga gare su haka kakanni suna cikin al-usul daga nan sai al-furu' rassanka kaga ƴaƴanka kenan wanda kai ne asalin su an reshe gare ka daga nan sai al-hawashi na daura da kai sune yayyanka ko kannanka maza suke ko mata uwa ɗaya uba ɗaya kuke ko uba ɗaya kadai ko kuma uwa ɗaya kadai dukkan waɗannan ciyar da su wajibi ne tilas ne a shari'ance an fahimta ku to amma
wannan ciyarwa takan zama wajibi ne da sharaɗi biyu. Sharaɗi na farko, ƙudurarka, ikonka, halinka da kake da shi na ciyarwa ɗin, don in baka da halin ciyarwa za a wajabta maka. Sharaɗi na biyu, talaucinsu ko kasawarsu. Dukkan mutumin da ya sami ikon ciyarwa, imma ta hanyar ga kuɗi a hannunsa ko kuma yana da ƙarfin da in ya fita ya yi amfani da ƙarfi zai iya samowa, ciyarwar ta zama wajibi a gare shi, an samu sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, wanda za a ciyar shi kuma ya kasance ya zama fakiri, ba kuɗi a hannunsa kuma ba ya da ƙarfin da zai iya neman wa kansa abincin, imma saboda shekarunsa ba su kai ba dan saboda yarinta, ko kuma saboda shekarunsa sun haure dan saboda tsufa, ko kuma yana cikin shekaru tsakatsakiya amma ba shi da lafiya, ya zama dole ka ciyar da shi. Bisa ga wannan, idan mahaifi yana da wadata ba dole ne ka ciyar da shi ba. Bisa ga wannan, idan ɗanka ya girma ya zama mutum, yana da aikin yi ko ba shi da aiki amma yana da ƙarfin da inda zai je ya yi zai samu abinci, haka shi ma ba dole ne ka ciyar da shi ba. Amma idan ya girma bai samu aikin yi ba, dole ne ka ciyar da shi. Mahaifinka idan ba ya da wadata, dole ne ka ciyar da shi, matuƙar kai kana da abin da za ka yi. Ina ba don kun fahimta. Babu nafaqati alal iyal. Qala Allah ta'ala, wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa qala ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah. Wa qala ta'ala, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu. Ayar farko, Ubangiji ce wa alal mauludi lahu, ya zama wajibi kan wanda aka yi masa haihuwa rizquhunna, ciyar da matan tare da jariransu, wa kiswatuhunna, da yi musu tufafi su da jariransu, bil ma'ruf, ta hanya sananniya a shari'ance, ai bima huwa muta'arafun alaihi fi bi'atika, zaka ciyar da su ne ta abin da ake kirga shi a matsayin tsakatsaki a garinku, a tsakatsaki a garinku, ga mai yanayi irin naka, ga mai yalwa irin naka, ga mai matsayi na samu irin naka. Menene mai matsayi na samu irin naka? Abinda in yayi za a ce bai ruwa ba, sannan ko bai dauko abin da yafi karfinsa ba, to wannan abin dole ne kai wa matar ka shi da ɗan da ta haifa, ta fuskar abinci da ta fuskar mai sutura. Wa alal mauludi lahu, al mauludi lahu, wanda aka yi mahaihuwa kenan. Shine Ibn Taymiyyah ke cewa akwai balaga ta Alkur'ani mai girma, domin inda Ubangiji ya ga dama da sai ce wa alal walidi rizquhunna wa kiswatuhunna. Idan an ce al walid wa kenan uba, dole ne akan uba rizquhunna, ciyar da matansa da ƴaƴansu, wa kiswatuhunna, da yi musu sutura su da ƴaƴansu. To amma idan an ce wa alal walidi, sai zanto idan uba ya mutu fa, kamar ciyarwar ta faɗi kenan. Shine ce balagar Alkur'ani, sai aka ce wa alal mauludi lahu, wajibi ne kan wanda aka haifawa. Wanda aka haifawa din nan uba, ko kanin uba ko wansa, yayin da uba ba ya da rai, idan matar wanka ta haihu ko matar kaninka ta haihu, idan aka ce ai suwana kan an musu haihuwa, an yi ƙarya ko an yi gaskiya? Ashe kai ma ka zama wa alal mauludi lahu kenan. Da haka idan matar wanka ta haihu, sai kuma ya kasance wannan ka gajiyayye ne, kai kana da hali, ko aka yi wa haihuwa, kai ne suturar, kai ne abincin, kai ne duk abin da ya jibinci wannan jariri, ko kuma ya kasance ma ba ya da rai gaba ɗaya, ko ya kasance wani tsautsayi ya sa yana ɗaure yana kulle, wannan nauyi ya koma kan dukkan dangi wanda yake mafi kusanci. Shine wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wa qala ta'ala, liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati. Allam ta liyunfiq lamul amri, wato kamar fi'li mudari'i ne, dakhalathu lamul amri fa hawwalathu fi'lan fi'la amrin, wato fi'li mudari'i ne, sai lamul amri ta shiga, sai ta jirkitar da shi ya zama kamar fi'li amri. Liyunfiq dhu sa'atin min sa'ati, ma'abucin yalwa, ya ciyar daga cikin yalwar sa, mana umarni ne daga Allah. Wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka takaita masa samunsa ko arzikinsa,
falyunfiq mimma atahu Allah, to ya ciyar daga dan abin da Allah ya bashi. Idan mai yalwa zai ciyar da yalwa, kai wanda yake na kasa kai kuma sai ka ciyar daidai naka. Wato dai wannan ya nuna wajibi ne mutum ya ciyar da matarsa, wajibi ne ya ciyar da ɗansa ta kowane irin hali. In yana da yalwa ya yalwata, in baya da yalwa kuma daidai wannan karfin nasa dole sai ya yi. Wa qala ta'ala, Ubangiji ta'ala ya ce, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu, wa ma anfaqatum duk abinda kuka ciyar min shay'in. Taibu mukarisa bai karisa ba nan gurin dai. Falyunfiqu ma atahu Allah anaka. Ana wa ba karisa ba. Ana wa ba karisa ba. Ko ana ko an karisa ne? To ni dai ana ba karisa ba. Ehe, ana wa ba karisa ba. Wa qala ta'ala, wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifu. Abinda kuka ciyar min shay'in na kowane irin abu fa huwa yukhlifu. Kuma inda zaka tsaya da ni da sai ka bari sai na fassara wannan ayar kafin mu ce hadisi, amma a lokacin ina cikin aya ban kai karshen ta ba, ka dakatar da ni duk lissafin da nayi wa ayar ya wargaje. Ta fahimta ko saboda gaba? Wa ma anfaqtum min shay'in, duk abinda kuka ciyar min shay'in na wani abu ko min kankantar sa, fa huwa yukhlifu, to Allah zai maye gurbi na abinda kuka ciyar da. Ubangiji ta'ala zai maye muku gurbin ku. Kar ku dauka kudin cefane da kuke bayarwa hasara kuke yi. Kar ku dauka kudaden haya da kuke bayarwa domin zaunar da iyalanku da tsugunar da su hasara kuke yi. Kar ku dauka tufafi da kayan kwalliya da kuke sai musu da hasara kuke yi. Ba kun ciyar bane ba dan saboda jin dadin zaman rayuwar aure, sai Ubangiji ya maye muku gurbin sa insha Allah. Wa ma anfaqtum min shay'in, kowane irin abu komin kankantar sa, daidai da jambaki, daidai da hoda ko gazal ko jagira, komin kankantar abu in kuka ciyar, fahuwa yukhlifuhu, Allah zai maye gurbin sa da wannan sa. An gane ko? To wadannan ayoyi duk suna nuna wajibcin ciyarwa ga mutumin da yake da iyali. To sai da ciyarwar nan mutum zai yi ta daidai wa daidai, kar ya dauko abin da yafi karfin sa, kuma ya ji tsoron Allah, kar ya kauro. Duk mutumin da yake da hali sai ya yi wa iyalansa kauro bai kyauta ba. Mun faɗa a makon da ya wuce cewa baya cikin ibadar rahmanin din da ake yaban su. Dan ibadar rahman an yabe su da cewa wallazina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqtaru wa kana bayna zalika qawama. Karka daukawa kanka sama da kima, sannan kuma karka yi kauro. Lam yusrifu wa lam yaqtaru, ba sa wuce gona da iri, ba sa albasaranci, sannan kuma ba sa kauro, tsayawa suke tsaka-tsakiya. Shi yasa a waccan ayar da aka ce wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ata wallahi, sai aka ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ata, amma fa Allah baya dorawa da sai abinda zata iya. Iya abinda zaka iya shine zaka yi. An gane ko? Wa an abi hurairata radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, dinarun anfaqtahu fi sabilillah wa dinarun anfaqtahu fi raqaba wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin wa dinarun anfaqtahu ala ahlik أعظمها أجر الذي أنفقته على أهلك. رواه مسلم. وانا حديثي أنكربو دقى أبو هريرة الله شكاري دا قريش يتي من ذا الله صلى الله عليه وآله وسلم ياتي دينار أنفقته في سبيل الله وانا ديناري نيكتير دشي في سبيل الله وجن توك ككلمر الله جهادي كنن ودينار أنفقته في رقبة وانا كمون ديناري نيكتير دشي wajen yantar da bawa, ka sayi bawa ka yantar da neman lada. Wa dinarun tasaddaqta bihi ala miskin, da dinarun da kai sadaka da shi ga mabukaci. Wa dinarun anfaqtahu ala ahlik, da dinarun da ka ciyar da shi ala ahlik, ga iyalinka. Idan ce ahl da mace da yaya duk suna ciki, a'zamuha ajra, mafi girman waɗannan dinarori ta fuskar lada, alladhi anfaqtahu ala ahlik, wanda ka ciyar da shi ga iyalinka. An gane ko? Mafi girman su wanda ka ciyar da shi ga iyalinka. Kaga fa, ga dukiya da ka kashe fil jihad fi sabilillah, ga wanda ka kashe dan yantar da bawa mummuni, ga wanda ka kashe dan sadaka ga miskini mabukaci,
ga wanda ka kashe ga iyalinka aka ce mafi girman ladan shine wanne wanda ka ciyar da shi ga iyalinka malamai suke cewa ciyar da dinari anan dangane da jihadi ga wanda jihadin bai zama wajibi a kansa ba kun san shi jihadi na musulunci yakan zama fardu yakan zama al-fardu al-kifaya yakan zama to fardu ayn fardu al-kifaya yayin da aka samu wani adadi na sojojin musulunci wanda su kadai sun isa su lallasa kafirai to baka cewa dole ne sai kowa daga cikin daidaiku wani adadi ya karu kamar misali kafirai sun kawo mana farmaki gare mu adadin da za su iya lallasa su su mayar da martani mutum 1000 sai aka samu 5000 sun fita sauran da ke gida zaka ce kowa dole sai ya fita sauran da busulga sun fita ba wannan nafila ce fitar su ina fata an fahimta amma samuwar wancan adadin da zai wadatar wannan wajibi ne da yake kan kowa in wadannan suka tahi sun saukewa sauran to kai da kake gida din nan sai kaga cewa dadda ba za ka je ba raka kara da kudi dan dai sojojin na musulmi din su kare yawa din dai to wannan da zaka yi wato ya zo mai kenan nafila ne to da shi da abin da ka ciyar ga iyalinka na iyalinka ya filata haka sadaka da zaka yi ta yau da gobe ba ta zakka ba da shi da abin da zaka ciyar da iyalinka na ciyar da iyalinka ya filata haka wato ainihin abin da zaka intar da bawa mummuni ba bakance kai ba ba kafara kai ba kai ne kaga dama kawai kana so wani ya sami yanci to da shi da kai hakan da ka ciyar da iyalinka ko kai lawata musu na iyalin naka ya filata ina fatan kun fahimta wadansu malaman kuma sukan ce a dukkanin su wajibi ne to amma koda duka idan izata zahamatul wajibat wajibai ne suka yi turmutsu da juna ga wajibin aljihadu fi sabilillah ga wajibin ka ento dan uwanka daga kangin bauta ga wajibin ciyar da miskinin daga shi in wa zata kace shi ba kowa a wurin sai kai ga wajibin ka da dukkan su ba wajibai bane ba to sai ya kasance abinda kake da shi a hannunka wanda zaka iya ɗaya ne daga cikin wajiban nan guda hudu ba duka ba to lokacin wanne yafi na iyalinka ina fata mun fahimta lokacin na iyalinka kenan haka dai malamai suka yi bayani a takaice dai wannan hadisi na nuna mana falalar ciyar da iyali rawahu muslim imam muslim ya ruwaito shi wa nabi abdullah wa yuqalu lahu abu abdurrahman thauban ibn bajdad ibn bujdud mawla rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أفضل دينار ينفقه الرجل دينار ينفقه على عياله ودينار ينفقه الرجل على دابته في سبيل الله ودينار ينفقه على أصحابه في سبيل الله رواه مسلم وانا حديثي أنكر بودك أبو عبد الله وانا سكون سنة شواء الكنية سيئتتي أبو عبد الرحمن كو أني ساباني ko kuma a'a yana da yaya biyu ne da Abdullahi da Abdurrahman din wadansu su ce masa Abu Abdullah wadansu su ce masa Abu Abdurrahman wanda ya san Abdullahi sai ya ce Abu Abdullahi wanda ya san Abdurrahman sai ya ce Abu Abdurrahman ana samun mutum ya samu alkunya guda biyu idan adadin yayansa sun kai haka wannan mutum shine Thauban ibn Bujdud an gane ko maula rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yantaccen bawa na manzon Allah asalin sa bawa ne manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya saye shi ya bashi yanci shi kuma ya fifita zama a gidan manzan Allah yana yi wa manzan Allah hidima har karshen rayuwarsa mutum ne mai zakai mai kaifin hankali da aka yi shahara da ruwaito hadisi masu tarin yawa daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an gane ko Thauban ya ce manzan Allah ya ce afdalu dinarin yunfiquhu ar-rajulu dinarun yunfiquhu ala iyalihi mafi girman wato dinarin da mutum zai ciyar shine dinarin da ya ciyar ga iyalinsa wa dinarun yunfiquhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah da dinarin da mutum zai ciyar wa dabbarsa wajen yaki kamar mutum ya sayo doki ya turke shi yana kawo masa harawa da dusa da duk abin da dokin ke bukata dan ya girma ya samu kuzari da karfi dan ayyaki yayi hakan ne dan saboda yaki fi sabilillah to wannan ma yana da mutukar falala an fahimta ko manzo Allah ya nuna falalar daura dabba da tana dan mata duk abin da take bukata dan saboda koda jihadi zai kama don ba a fafa gora a ranar tafiya
tun kafin ranan tafiya ne ake fafe gora a hore shi ranan tafiya sai dai azuba mai aka dubu ku sani gudan Allah tace ruwa azuba mai la ilaha illa azuba kin durmo kuma gagaya a hannu ko ba haka ba idan jinwa ba sai za a dama sha ba abin nufi ana son a yi tanadi tun kafin ranar tanadin ta kama don haka Allah madaukaki sarki cewa ai dole hum mastatatun min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wa ma tunfiqu min shay'in fi sabilillah yuwaffa ilaykum wa antum la tuzlamun Allah ji wa ai dole hum ku yi musu tanadi su kafire me za ku musu tanadi mastata'tum duk abin da kuka sami ikon tanada min quwwa na karfi kowane irin nau'in karfi kuka samu damun ku yi wa kafirai tanadi to ku yi min quwwa kowane irin karfi a wani hadisi manzo Allah ce ala innal quwwata ar-ramy karfi da nake nufi manzo Allah ce ina nufin harbi abin nufi koda akwai karfi a waɗansu tanade-tanade to karfin da ke cikin harbi ya ɗara sauran muhimmanci kaga anan gurin zaharat mu'jizatun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mu'jizar annabi ta bayyana duk karfi da ake da shi yau karfin tuwo ne da gora da sanda ko kuma na harbi na harbi makamai masu linzami da ake harbawa ai mutum yana daga cikin daki zai sarrafa su ya jefa wata roka ta tafi ta kilomita 1,500 ta je ta sauka daidai inda aka yi saitin saukata wannan menene harbi kaga shine karfi din a yau ala innal quwwata ar-ramy dukkan kasar da yau bata da irin wannan makaman waɗanda za su kai farmaki daga nesa ba a kirga ta a matsayin kasa mai karfi duk yawan jama'ar ta duk karfinta duk ba a kirga ta a matsayin kasa mai karfi da haka ba a fara ganin wai mu musulmi mun zama abin da za a ji tsoron mu ba har sai lokacin da Pakistan ta dan kirkiro makaman nukiliya nata a gasar da suke tsakaninta da India kaga tura ma abin da suke ce masa Islamic bomb wai gaba ɗaya bomb din musulunci ne ma ma'ana ba na Pakistan bane ita kadai tunda dai ita kadai ce cikin kasashen musulmi ta mallaki wannan ala kulli halin manzan Allah madaukaki sarki ce mastatatun min quwwa ku yi musu tanadin abin da duk kuka samu na karfi wa min ribatil khayl da kuma daurarrun dawaki dawaki da za ku daure su saboda kota kwana turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum da su dawakin ne za ku razanar da abokanan adawar Allah abokanan adawar ku kafirai kenan wa akharina min dunihim akwai waɗansu suna nan a ɓoye su ma za ku razanar da su in kun yi tanadi la ta'lamunahum ba ku san su ba ibnu jarir at-tabari yace su ne al-kuffaru min al-jinn kafirai cikin aljanu in kun yi tanadi ko ƴan adam musulmai tsoro suke ji dan yace su ne akharina min dunihim waɗansu daban la ta'lamunahum wanda ku ba ku san su ba amma ibnu kasir yace masa haba ba wani maganar aljanu tunda ba a ce mu yi jihadi mu da aljanu ba ba ka ganin mutum yana zaka wani jihadi da shi yace abin da ake nufi munafikai munafikai wanda sun saje suna cikin ku tanadin da kuke haushi suke ji kuma firgita su kuke in ba ku yi tanadi ba dama duk asirin ku suna faɗa wa kafirai to in tanadin ku ya bunƙasa sai Allah ya jefa tsoro sanadiyan tanadin in ba ku da tanadi kuma ba a jin tsoron ku kaga wannan ayar ba a aiki da ita dai a nan Najeriya mu dai musulmin Najeriya ba mu aiki da ita shi yasa aka raina mu in ba ka da tanadi dole a raina ka dole kai tanadi ta kowace fuska dan Allah ce mastatatun min quwwa wa min ribatil khayl kuma ce turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum wanda ba ku sani din nan ba ubangiji ta Allah yana sanar da su musulmai suna yin tanadi ba dan su yi zalunci ba sai dan su tabbatar da adalci a ban kasa ba dan su yi ta'addanci ba sai dan su hana barna da fasadi a ban kasa dan ubangiji ce wala la daf'u llahi an-nasa ba'dahum bi ba'din la fasadatil ardu walakinna llaha dhu fadlin 'alal 'alamin ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره ان الله لقوي عزيز بعدن الله نتار da wadansu masu adalci ba su hana masu zalunci da fasadi ya game kasa gaba daya
masu fasadi masu barna ba sa denawa sai in sun san ga waɗansu masu adalci su ma in suna takamar karfi wannan masu adalcin suna da karfi in suka ce kai ku dena zalunci suka ki za su yi amfani da karfin tsiya su hana su to sai waɗancan din suke yin fasadi amma in sun san suna da karfin da za su ci zali su yi kisa su yi duk abin da za su yi ba wanda sai ya ce musu komai to da fasadi ya game duniya gaba ɗaya dole sai an samu Allah madaukaki ya kare azzalimai ta hanyar kawo wa mummunai masu adalci to amma mummunai masu adalci sai in suna da tanadin da yake na azzal za su fuskanci azzalimai da shi amma in azzalimai suna da tanadi ko kuma kun tsaya kuna zikiri a cikin masallaci da hailala da istighfari kadai ba ku da tanadin komai ba training ba motsa jiki ba tanadin makami ba ku da mutane a soja da yan sanda da suka shiga in ma waɗansu su shiga ba sun zama soja a cikin gida kowa ya zama soja ne tun daga saho na ɗaya har saho na ƙarshe to sai a daina ku ina fata an fahimta don saboda da haka musulmi na yin tanadi ne ba don ta'addanci ba ba don mutum ya je fashi ba ba don mutum ya je kona motar wani ba ba don mutum ya kona gidan wani ba amma don ya baiwa addininsa kariya ya baiwa dukiyarsa kariya ya baiwa ɗan uwansa musulmi kariya ya kare alfarmar masallaci ya kare alfarmar makarantar islamiyya da in ba haka ba sai azzalimi sai wani kafiri sai wani baƙin fir'auna ya zo ya ce kawai zai rusa maka masallaci ko zai rusa maka makarantar islamiyya ko zai kona gidanka ko zai kona garinku ko ƙauyenku haka kawai don sirwa da shi yana son ya yi alfasadu fil ard to dole sai an samu zaratan mummunai waɗanda za su tsaya don hana zalunci a ban ƙasa don haka ciyar da dukiya domin tanadan abin da ya shafi jihadi fi sabilillah tana da matukar amfani dinarun yunfiquhu ar-rajulu ala dabbatihi fi sabilillah na uku wa dinarun yunfiquhu ala ashabihi fi sabilillah da dinarin da mutum zai ciyar ga sahabbansa abokanansa fi sabilillah wajen yaki za a tafi jihadi bayan ka tanadi makaminka ka tanadi abin guzuri ga wani kuma soja har soja amma baya da makami sai ka tanada masa ko yana da makami baya da abin hawa sai ka tanada masa ko yana da abin hawa baya da guzurin da za a ci a can sai ka tanadan masa wannan yana daga cikin mafi alherin dukiya da dan adam zai kashe a duniya ina fata an fahimta kun ga dai duk da haka anan din sai aka fara gabatar da dukiyar da mutum zai ciyar da wa iyalinsa akan wanda zai ciyar da ita wajen sayan kayan fada ko kuma kayan tafiya idan jihadin musulunci ya tashi ko kuma wanda zai ciyar da sojojin musulunci duka da ciyar da iyali an dora shi ta fuskar falala akan wadannan ina fata an fahimta wato kun ga lamarin matan mu ba gangan al'amari bane ba babban al'amari ne mutuka kurai da gaske lamarin yayin mu ba gangan al'amari bane akan wannan hadisi imam muslim ya rawaito shi wa an ummi salama radiyallahu anha qalat qultu ya rasulullah hal li ajrun fi bani abi salama an unfiqa alaihim wa lastu bi tarikatihim hakaza wa hakaza إنما هم بني فقال نعم لك أجر ما أنفقت عليهم متفق عليه وانا حديثي أن كالبوش دقاء أم سلمة الله شكار الدعاء قريتا تشهد منزع الله هل لي أجر في بني أبي سلمة شئنا دلادة دنگن دلمري يا أمبا بن سلمة يا أنت كينان وان دمجنتا يموتو يبرسو شئنا دلادة an umfika alaihim in ciyar da dukiya akan su in ciyar da su ni uwa ce ciyarwa ba a kaina take ba akan uba take ko wakilin uba to babu uban ko kuma gashi ina da hali ni kaina da na iya yin wani abu in biya wa ƴaƴana kuɗin makaranta na iya yin wani abu in yi musu tufafi na iya yin wani abu abinci da sauran wani abin da suke bukata na larurar rayuwa shin idan nayi wannan ina da lada Ummu Salma take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tace walastu bi tarikatihim hakaza wa hakaza nikan bazan taba kyale su haka haka ba abinda take nufi haka haka wadansu su yi nan suna bara wadansu su yi nan suna bara tace ni bazan bar su su yi wannan ba suna miƙa hannu suna roƙon mutane bazan bar su su yi wannan ba shine walastu bi tarikatihim hakaza wa hakaza innama hum baniya sanfa ƴaƴana ne su in na ciyar da ƴaƴana na ciki na ina da ladar da za a bani tare da cewa ciyarwar nan ba wajibi bace a kaina akan uba take ko wakilin uba fa qala sai manzo Allah ce na'am laki ajru ma anfaqti alayhi eh kina da ladan abin da kika ciyar akan su wato wannan hadisi in mun hada
da nusus din da suka gabace shi za mu fita da sakamakon cewa asalin ciyar da yaya akan wa take uba akan uba ko uba ko wakilin uba idan uba baya nan wansa ko kaninsa shine zai ciyar da yayansa ko duka wani dangi makusanci to duk da haka idan uwa tana da hali in ta ciyar da yayanta tana da lada ko ba su tana da lada ke to kaga yana da kyau kada mata su rinka jin kyashi yayin da suke da hali sama da na mazajensu ko kuma wata matar ba wai hali take da shi sama da namijinta ba tana da zuciya da karfin hali sama da namiji kaga miji bai damu da yayan ba amma ita ce za ta kai goro ta kai mari wajen samu musu abinda za ta biya musu kudin makaranta ta islamiya ko ta boko ko tufafi ko canja musu dan kwali ko yari ko menene duk za ga wadansu matan suna wannan kokarin wata tana sana'an abun nan sayar da magi gishiri daddawa kuka ga makauta wata zoba rodo wata ma kitso take yi wata tayi kaza dan saboda ta ga ta gyara rayuwar yayanta to muna mata albisir da hadisin ummu salma daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace na'am laki ajru ma anfaqti alayhi eh kina da ladan abin da kike kashe wa yayan nan koda taro ne koda sisi ne koda fucika ne kina da ladan abin da kika ciyar akan yayanki sawa'un wajen abinci ko sutura ko kudin makaranta na'am laki ajru ma anfaqti alayhi haka manzon Allah yace muttafaqun alayhi hadisin da bukhari da muslim suka rawaito ashe anan matan da suke da wannan kokari to lalle muna musu albisir da wannan hadisi cewa lalle manzon Allah ya nuna suna da lada an gane ku amma asalin abun ba wajibi bane akan su karki dauka tunda ba wajibi bane akan ki bari ki bari shi uba ne zai kila ba ya da halin yi wani uban kila kuma yana da halin yi amma ba ya da zuciya ba ya da zuciya yusu dama kore su an ce bisu biya kudin makaranta ba har sai uba ya zo wallahi uban ba zai taba zuwa ba sai dai uwa ce za ta zo to kaga anan gurin in banda ma susanci na mutum ya za ka turo matar ka ita ce za ta je ta bi kadun makarantar yayanka sai ka san wace irin zuciya mutane suke da ita akwai yaran da zaka dauke shi a makaranta tun ranar farko ba za ka kara ganin mahaifinsa ba duk wani abin da ya shafe shi uniform uwa ce za ta zo waye ko kan kanwar uwa ko uwa wato kaga anan mutum ya dayi a hakkin ɗansa kenan ba kuma gatan da zaka yi wa ɗanka a duniya sama da ka bashi ilimi mai amfani ilimi mai amfani ya fi ka tara masa dukiya ka iya tara masa dukiya in baya da ilimi ya tattara abokanansa a cinye ta cikin dare ɗaya a lalata ta a hasaranta amma in ka bashi ilimi ka mutu ka bar shi ba ko kubo daga bayan shi kuma ya arziki din ubangiji ta'ala arzuta shi wa an sa'd ibn abi waqqas radiyallahu anhu fi hadithihi at-tawil alladhi qaddamnahu fi awwal kitab fi bab an-niyyati أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال له وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله إلا أجرت بها حتى ما تجعل في امرأتك متفق عليه وانا حديثي أنكر بودك سعد ابن أبي وقاص الله شكال الداغ ريشي في حديثه الطويل تكين حديث سوان ديك ميزو الذي قدمناه في أول الكتاب وانا منقبات الدسي أفركم وانا لتافي أفركم بابي في باب النية أباب النية أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال له تكين حديثا أكوي قبر دكينونا منزان الله ياتي دسعد وإنك لن تنفق نفقة تبتغي بها وجه الله للي كي سعد لن تنفق نفقة بزاك تير دا وتتير سوابا سواء تير دا متاني تير دا دنكني ما هي فيني واني كنيني تبتغي بها وجه الله كنا نمن يدن الله دا ونن تير ور illa uzurta biha face sai an baka lada game da ita hatta ma taj'alu fi imra'atik har abin da zaka sa a bakin matarka sai an baka lada game da shi kaga nan mazala kai masa makura mutukar zaka kashe kudi ka ciyar da wani bawan Allah sai Allah ya baka lada kai ba dan adam ba mutukar zaka kashe kudi ka ciyar da wani mutukar zaka kashe kudi ga dukkan wani abin halitta ka kashe kudi kai sayar da danka matarka mahaifinka wanka kaninka wani talaka ibnu sabil gajiyayye marashi ka kashe kudi kai saiwa dabbobinka abinci shi kanshi kana da lada dabbobinka ka ce da su shi kanshi kana da lada dan me ya amfani kai kiyo din in ba dan zaka ce da su ba
shi kiwo yana cikin abu mai albarka, domin duk mai kiwo yana taimakawa wajen bunƙasa ƙasa da nama, wadata ƙasa da nono, wadata ƙasa da taki, wadata ƙasa da fata, wanda wannan duk arziki ne, da nono da nama da taki da fata, dukkan wannan arziki ne a ƙasa, daidai da gashin da ke jikin tumaki, wato ainihin dukkansu wannan abin nan ne arziki ne, domin ana sarrafa shi ta hanyoyi daban-daban. Ina fata an fahimta. Me kace? Kashi ma arziki ne? Wai faɗa maka. Idan aka ce nama kashi ya shiga cikin ko kuma sai an ware shi daban. Da shi yake tangaran ku? Ala kulli halin dai kiwo yana daga cikin abubuwa masu albarka. Kuma yana daga cikin abubuwa da musulunci ya zaburar da mutane su rinka yi. Kamar yadda noma yana daga cikin abubuwa masu albarka. Kuma yana daga cikin abubuwan da musulunci ya zaburar da mutane su rinka yi. Ɗaiɗaikun mutane da gwamnatoci namu na musulmi, inda za mu dogara da waɗannan sana'o'in guda biyu, Allah ya ba mu yankin da waɗannan ababe za su yi albarka, da noma da kiwo. Kuma su kaɗai sun isa su zama mana arziki ko da ba mun fitar. Kuma su kaɗai sun isa sa yanzu gwamnatocinmu su kashe kuɗi a kansu. Kuma ba wai kawai a ware kuɗi miliyan kaza wanda za a karanta a talabijin da rediyo ba. A'a, na gaske dukkan abin da za a yi ana son a haɓaka noma, sai a nemi ƙwararru ta fuskar noma ɗin. Ƙasar a jarraba a ga wani iri za a sa mata da amfana. Me za a shuka, ina za a shuka auduga, ina za a shuka masara, ina za a shuka rake, ina za a shuka gero, dawa, masara, shinkafa, alkama da sauransu. Wani yanki na ƙasa ko ina a sa ƙwararru su karanto su bayar da bayani, a nemo irin a gida ko a waje. Gwamnati ta zare ido, ta je da kanta, nan kada ya sai rike mu. To amma babu ruwanmu da wannan, saboda kawai ana ba mu kaso daga gurbin tarayya na kuɗin man fetur, wanda baya da tabbas daga ranar da duk Najeriya ta rabu biyu shikenan wannan kuɗin ya riga ya tsaya, kuma nan ƙasa mai muka yi tanadi babu. Allah rufa ba da asiri. Wallahi in mutum ya san ya kamata, kuma yana so a yi ya kamata, kamar yadda na faɗa muku ran nan ko, sai Ubangiji ya kawo ka Najeriya ya ajiye ka, to ya so ya jarrabe ka ne. Ka san ya kamata, kuma kana son a yi ya kamata ɗin, sai aka ajiye ka a Najeriya, to Allah ya so ya jarrabe ka. Lebulo kuma ayyu kuma hasanu amma da cikin ka tafi haka. Amma idan baka san ya kamata ba, babu ruwanka ba abinda zai rabe ka. Ko ka san ya kamata amma ba ruwanka, kar ma a yi ta, shikenan babu ruwanka. Amma ka san ya kamata kuma kana so a yi ya kamata, a ajiye ka anan. Jarraba ce daga Ubangiji ta Allah, sai dai ka yi hakuri kawai. Ma asabu min musibatan illa bi iznillahi. Daban-daban ne wancan, daban wanda ka faɗa kuma daban. Wa Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu anhu anan nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala idha anfaqa ar-rajulu ala ahlihi nafaqatan yahtasibuha fa hiya lahu sadaqa. وعن ابي مسعود البدري ان كربر ابو مسعود البدري رضي الله عنه daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace idza anfaqa ar-rajulu ala ahlihi, idan mutun ya ciyar da iyalinsa nafaqatan, wata ciyarwa ko wata iri ce, yahtasibuha, yazanto yana neman ladan wannan ciyarwa din wurin Allah, fa hiya lahu sadaqa, to wannan ciyarwa za ta zama masa sadaqa. Kaga anan gurin duk da cewa ciyar da iyali yana da falala, akwai buƙatar lokacin da zaka yi kai me ka kulla niyya, don ya ce ya hatasibuha, ya kulla niyyar yana son samun lada. Daidai da harawa ko dusa ka sayo wa ragonka ka ajiye, da nufin kana nufin samun lada, domin innamal a'malu binniyat, to sai wannan abin ya zama kamar sadaka, ka bari kana da lada a wurin Allah. Kun ga inda niyya ke da muhimmanci kenan. Muttafaqun alayhi. Wa an Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su kare tabbata gare shi da iyalan gidansa, ya ce kafa bil mar'i isman an yudayya man yaqut, kafa bil mar'i isman, ya ishi mutun zunubi da laifi, an yudayya man yaqut, ya tozalta wanda yake ciyarwa. Dukan wanda yake dole ne ka ciyar da shi, wannan wani dan adam ne ko dabba ne, in dai wajibinka ne ciyar da shi, sai baka ciyar da shi, to wannan ya ishe ka da laifi. Mahaifinka wanda yake wajibi ne ka ciyar da shi, dan gashi ya gaji, sai ka kyale shi, yana cikin halin kakanin kayi, ɗakin sana yoyo a
can cikin loko kai kuma kana GRA kai zaman ka ba abin da muka zafi ana san yin hunturu baya da bargon da zai lulube shi ana cikin tsananin zafi yana cikin wani daki mai dan karamin windo daga sama wanda baya da amfani sai dai baka hasken rana inda rana ne amma dai ba dai iskan da zaka shaka ka more ba kai kuma ba ruwanka kana gida mai alfarma ka shiga ba abin da ya shafi ga mahaifinka wannan ba to zultarwa ba kenan ka ci mai kyau ka daura mai kyau mahaifinka ka kyale shi a haka mahaifinka ka kyale ta haka kila kai kana birni ita tana kauye babu ruwanka da su sai a shekara ka je so daya barka da karamar sallah kuma in ka je baka iya yini a garin zaka dawo awa biyu ka dawo wannan ba ya zama to zultarwa da wulakantarwa kafa bil mar'i ithman ya ishi mutun girman laifi an yudayya man yakut ya to zaltar da wanda dole ne ya ciyar da shi ko matarka kana da hali kai ki ciyar da ita ko yayanka kana da hali kai ki ciyar da su kasa akwai mawadata mawadata gashi mawadata ne a nan garin wanda abincin su daban abincin yayan su daban shi dama daga falon sa da dakin sa da dan wurin karban bakin sa yana da kitchen din sa a nan gurin da kukun da yake dafa masa abinci su kuma can gida su hajiya da yara za a yi musu tuwon masara mai kuka irin gabza din nan cikakka mutu shi kuma a nan gurin a yi masa duk abin da ya kamata kuma ya gayyato abokanansa don ya burge su wallahi akwai manya-manyan mawadata a nan gurin haka suke sai ya gayyato abokanansa don ya burge su ga kaji ga kilishi ga balangu ga wane ne a zo a zauna a baje kuma can wurin gida ana cin irin cikakka mutu din nan gabza wallahi irin kamar abincin gidan yari haka za a hada can gurin ƴaƴansa ne za su rinka yi wa kuku fadanci don saboda idan su ba sun ci sun rage kukun ya dan san musu wani abu to wannan wani irin kidahumanci ne wani irin rashin sanin ya kamata ne ƴaƴanka kai a zo a zauna cikin gidan da kai da ƴaƴanka a ci ba ya fi maka alheri hadithun sahihun rawahu abu daud wa ghayruhu wa rawahu muslimun fi sahihihi bi ma'anahu Muslim ya rawaito wannan hadisi ta fuskar ma'ana qala yace kafa bil mar'i ithman ya ishi mutul laifi an yahbisa amman yamliku qutahu ya rikewa wanda ya zama wanda yake mallakar ciyar da shi ya rike abin da zai ciyar da shi din bai bashi ba ya hana shi wanda ya ishi mutul laifi wa nabi hurairah radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala an karbo daga Abu Huraira Allah shi kare da a gare shi yace manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yace ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi illa malakani yanzilani fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti mumfikan khalafa wa yaqulu al-akhar allahumma a'ti mumsikan talafa muttafaqun alayhi wannan hadisi an karbo daga Abu Huraira Allah shi kare da a gare shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ma min yawmin yusbihu al-ibadu fihi babu wani yini da bayi ke wayar gari cikin sa illa malakani yanzilani face sai mala'iku guda biyu suna sauka daga sama fa yaqulu ahaduhuma daya daga cikin mala'ikun zai ce allahumma a'ti mumfikan khalafa ya Allah dan mai ciyarwa kamar ya masa gurbi ciyarwa kowace iri ta halal ta wajibi ta mustahabbi duk mai ciyarwa ciyar da iyalinsa daidai ciyar da makwabcinsa da ya kasa duk mai ciyarwa ciyarwa ta wajibi ciyarwa ta nafila ya Allah ka mai masa gurbinsa da shi shine allahumma a'ti mumfikan khalafa dan Allah da ka biya wa wani malami ko jeran maka ya je yayi umara ya roki Allah a Ka'aba da kuma wani mala'ika da ya sauka daga sama ya saukaye maka addu'a wace addu'a kake sa ran karba ta mala'ika fa kowa ya da wannan wallahi ni zan iya rantsuwa addu'ar mala'ika ta fitar limamin Kano ta fitar limamin Makka ta fitar limamin Madina ta fitar limamin Abuja ta fitar limamin Gadan Kaya wallahi tallahi ba kana ce na san kai ko wallahi na tabbatar addu'ar mala'ika ta fi wannan dan Allah ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun bayi ne nagari ibadun mukramun ababan karramawa wajen Allah to wancan ka biya masa kujeran maka ko ni ka ba kujeran maka ko kujeran umara naje dan in yi maka addu'a wannan kuma miskini ka ciyar fi sabilillahi makwabcinka ya gajiya ka taimaka masa abinci sutura kudin makarantar ƴaƴansa misali
mai gadin ka, yarin gidanka, an yi masa haihuwa, ka tallafa masa, ka taimaka masa, da ka ciyar da shi fa, mala'ikan da ya sauka da shi Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Amma dan ka tura ni naje Umara in yi maka addu'a, ba lallai bane Allah ya karba. Kuma ba lallai bane in yi maka addu'a. Wallahi duk malaman da kuke tura su radan farko ne, ba wannan da zai maka addu'a, shi kansa yake tunawa kafin kai. To amma jahilci ne sai sawai sai a dauka sai an je, wato kamar Allah ma na mutanen Makka ne, in ba Makka aka kira shi ba daga nan baya ji, sai an matsa can kusa kusa ta yadda zai ji. Jahilci ne wannan, wallahi jahilci ne. A zo a auna mutane a tafi Umara a tafi aikin majawaji a wani addu'a da sauransu. Duk wanda ya bani wata kujera ce wai in je in yi masa addu'a, zan ce a'a ni ba zan je ba, kuma idan na je ba zan yi maka ba, dan na tabbatar ya saba sunnar manzon Allah. Ko mutane da dama da muka ga da su, wani zo ga kujera Umara ma la'ana ta zuwa goma karshe, kai ma baka je ba, na ce ba ni naira 50,000 idan an kasa da wannan kudin kujerar da ticket da waye da waye, naira 50,000 nawa ne cikin nawa na wannan kudin? Mafi karancin Umara, arahar Umara shine 200,000. Na ce to ba ni 50,000 na yafi 150,000. Ya ce ai ba zan bayar ba, ma'ana yana kyashin ya baka karka karu sai dai ya kashe masu, kaga tun daga niyyar ba, sai dai ya kashe masu, amma ya baka sululis haka a kirga haka yadda takardun nan suka yi motsi ka ji motsinsu baka isa ba. Amma zai kashe masu wannan kodon da ya kashe masu. Ya kamata yin uwa mu gane shi Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana bukatar kai bawa ka bi tsarin da ya yi sai ya ansa maka addu'ar ka. Tsarin ya ce a kirayi shi, a kirayi shi, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, dan shi ba ku sanci ne, ya ce ud'uni astajib lakum, ku roke ni in ansa muku, ku kira ni in ansa muku, ku kira ni in ansa muku. Haka fa ya ce kai tsaye ba tare da wata wasiƙa a tsakiya ba, me yasa sai ka sa malam wani a tsakiya? Wai sai ka yi ta wasali da wani a tsakiya? Ud'uni astajib lakum, shi bai ce ka yi ta wasali da kowane malami ba, bai ce sai in malam wani bane ba, ko shehi wani ko wani wali wani, shi ne kawai zai kira ni, a'a cewa ku kira ni in ansa muku. Kuma ya ce wai za su halaka ibadi anni fa inni qarib, ibadi din nan kana ciki ko baka ciki? Ya ce to yana kusa. Sai kuma ya ce ujibu da'awata da'i idza da'an, ina ansa kiran mai kira da zaran ya kiraye ni, ba sai ya tura wani ya je ba, ko shi da kansa ya kiraye ni. Allah na jin kowane yare a duniya, shi ya halicci yaran da masu yaran. Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Idan da larabci kace rabana takabbal minna, zai ji ya Allah an samu da Hausa yayi. Idan da larabci kace Allahumma arzuquni, ya Allah bani arzuquni, yaji da Hausa kace ya Allah bani arziki yayi, Allah bani haihuwa yayi, Allah sa in ci zabe yaji. Duk abin da ka faɗa yaji, ba sai ka tuno ba, ko ba sharadi bane sai kai da larabci. Wallahi akwai abin da kace, wallahi malamai suna cutar mutane, wallahi wallahi rashin su faɗa mutane gaskiya din nan, haka kawai dan kara dan kara. Wani kuma ya san gaskiya ce, shi ba zai iya faɗa ba, ce to ai duk ba a faɗa, yanzu idan ka faɗa sai a tsane ka, ce to me amfanin ba a faɗa, ka fara faɗa mana, in baka fara faɗa ba zai faɗa. To gashi manzon Allah yana nufin ma min yawmin yusbalu fihi al ibadu fihi illa malakani yanzilani, malaika zai sauka yace Allahumma a'ti munfiqan khalafa, ya Allah mai ciyarwa, Allah ka mai masa gurbi da abin da ya ciyar. Wa yaqulu al akhar, dai daga cikin malaikun yace Allahumma a'ti mumsikan talafa, ya Allah duk wani mai kamewa, mumsikan kenan duk wani kankamin kamodo, a'ti mumsikan talafa, duk mai kamewa ya Allah ka gadar masa da hasara. Talaf kenan hasara, duk marowaci, duk wanda yana da shi yake kyautata maƙotansa, duk wanda yana da shi yake kyautata iyayensa, ƴaƴansa, duk wanda yana da shi yake kyautata yaran gidansa, yace ya Allah duk mai kamewa Allah ka gadar masa da hasara. Akwai sai ga hasara kana samu ka, wallahi in wanka suna buƙatar wannan shigalan da bai wuce naira 10,000 ba, naira 20,000 ka ki musu dan tsabar rowa, sai Allah doro maka hasara 200,000, 300,000, 500,000, 2,000,000, kuma babu lada a ciki, wallahi
muttafaqun alayhi wannan hadisi bukhari da muslim suka rawaito wa anhu an nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa anhu kuma dai daga sahabin da ya gabata baya shine abu huraira an nabiy sallallahu alayhi wa sallam daga manzon Allah tsira da mutun Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa qala yace al yadul ulya khairun min al yadis sufla hannun da yake sama shine mafi alkhairi sama da hannun da ke kasa kaga hannun da ke sama shine mai bayarwa kenan hannun da ke kasa kuma shine mai karba kenan wabda bi man ta'ul kafara da wanda ya zama wajibi ciyar da shi gare ka kamar danka matarka iyayenka kafin kowa wa khairu sadaqati ma kana an zahari ginan mafi alherin sadaka wadda aka yi ta bayan an wadata abin nufi abinda ka samu wanda shi kadai ne da kake da shi kuma kana jin yunwa kace zaka bayar da shi wannan ba ita ce sadaka ba a'a abinda ya dori kan bukatar ka ka bayar to shine mafi alheri an gane ko dan karka tozartar da kanka wa man yasta'fif yu'iffahu Allah dukkan wanda ya nemi kame kai ya koyawa kansa kame kai to Allah zai bashi sifa ta masu kame kai din da baka koya ba sai ka iya da kai makudaici ne mai zalama ne maroki ne duk wanda ka gani sai kai masa maula sai ka kai kukanka sai ka ji an ce ba kyau sai ka fara koyawa kanka zuciyarka ta ce je ka sai ka tuna manzo Allah ce a kame sai ka dan kame ka gimse to da haka sai Allah ya mayar da abin ya zama ita ce ma siffarka tabbatacciya nan ga uba sai kai kakalanta uba sai ka jawo ta da karfi ba ta riga ta zama sifa lazima ta ka wa man yastaghni dukkan wanda ya nemi wadatuwa yughnihi Allah Allah zai wadatar da shi da baka da wadatar zuci duk abin da aka wuce da shi ka zara ido wanda ya wuce din ka zara ido kowa kana son ya baka sai daga baya sai kace ta koya kanka wadatar zuci baka da shi amma mutane ba sa gane baka da shi illa nadiran sai na kusa da kai kana kokarin bukkoyewa to sai Allah ya mayar da wadatar zuci din ta zama siffa ta ka tabbatacciya Allah dama yace algina ginan nafs wal faqru faqrun nafs wadata ba wai wadata kudi bace ba wadata wadata zuci ita ce wadata talauci ba wai talaucin rashin kudi bane talauci talaucin zuci shine talauci kaga mutun ga kudin amma zuciya ta zama talakan zuciya bai zauna ba bai huta ba a tsaye a tafi a daddafe haka ko ina bai ci mai kyau ba bai sha mai kyau ba bai hau mai kyau ba bai zauna gida mai kyau ba iyalansa ba su huta ba kullum abani zalama yanayi dukkan wanda ya bude wa kansa kofar roko sai Allah ya bude masa kofar talauci haka manzon Allah ce dukkan wanda ya bude wa kansa kofar maula sai Allah ya bude masa kofar talauci manzon Allah ce sai mutun ya zama a wani hadisi ce kallazi ya akulu wala yashba kamar wanda yake ta ci baya koshi haka za a dora masa wannan din ya baka wancan ya baka wannan ya baka ko ba mutunci mutane duk sun raina ka kuma kai ba kauda su ba ina fata mu saboda kai yana da kyau dan adam ya kare mutuncinsa ya tsara mutuncinsa kai sana'ar ka komai mulakancin ta komai kaskancin ta idan ka kauda ta da abinda ubangiji ta Allah ya baka ka roke shi ya kara maka cikin falalarsa ka dani roƙon mutane in kai wannan sai ubangiji ta Allah ya baka mutunci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya son roƙo in wani ya zo kirawo kai ya baka danganin damarsa manzo Allah ce karbi inna ma huwa rizqun sakahu Allahu ilaik arziki ne Allah ya koro maka amma kai ka je kai zalama ka roka wannan baya cikin mutunci musamman wannan yana kariya mutuncin dan adam musamman kuma in ya zanto malami ne ko mai koyarwa ne ko mai wa'azi ne ko wani irin nau'in wa'azi mutukar zai bude a kansa kofar roko da fadanci ko a wurin masu mulki ko a wurin attajirai to sai ya wulakanta a gaban su baya da kima ko ta sisun ko amma idan ya kare mutuncin kansa to sai ya zanto ya yi kurjiniya idan su ina faɗin wannan musamman ga malamai saboda koyaya idan laifi ya shafi malami ya fi zama abin tattaunawa cikin gari sama da abin da bai shafi malami ba kuma tabbas inda malamai galibi duk abin da suke numfashinsu ne kawai ba a girgawa amma takunka daga nan gurin idan ka yi kafin ka fita daga masallaci sai an girga taku nawa kai wani na kallon ka daga tuho wanda ka ya wuce guyo ko bai wuce guyo ba da wace kafa ka shiga da wace kafa ka fita da ka zo sa silifas dinka wace kafa ka fara sawa komai ana maka hisaban shadidan ba fa hisaban ya tsira ba to shi yasa kuma kai sai kai iyakacin gogon ka kiyaye iya abinda a mataki naka na takawa zai iya kiyayewa sai ka kiyaye sai ga Allah ya taimake ka kan sauraron
amma mutum ya shiga maula ya shiga roko wallahi ya shiga Allah ya tsare mu wa man yastaghni yughni illah dukkan wanda ya nemi wadatuwa ubangiji Allah zai wadatar da shi babul infaq mimma yuhibbu wannan babin sharhi ne na babin da ya gabata kuma a takaice yake dan haka zamu shige shi babul infaq mimma yuhibbu babin da yake magana cewa dan adam zai ciyar ne daga abin da yake so wa minal jayyid kuma zai ciyar daga kyakkyawan abu ma'ana idan za mun yi maganar ciyarwa da suwa zaka ciyar a baya to kuma yanzu zaka ciyar daga wani irin abu zaka ciyar abinda zaka ciyar na farko ya zanto kai kanka kana san shi karka bayar da abin da baka so ga wani na biyu ya zanto abu ne kyakkyawa ba lalatacce ba abu ne wanda yake manta da salahiyatu a amfani da shi bai riga ya zama ya wuce ba an gane ku qala Allah ta'ala lan tanadul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa qala ta'ala ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun ubangije yace lan tanadul birra ba za ku taba dacewa da aikin da'a hakikanin aikin da'a ba hatta tunfiqu har sai kun ciyar mimma tuhibbun daga irin abin da kuke so wadansu malaman suka fassara albir da cewa shine aljanna wadansu suka fassara albir cewa al'amalu salih idan mun ce albir shine aljanna lan tanalul birra ba za ku taba dacewa da shiga gidan aljanna ba hatta tunfiqu har sai kun ciyar mimma tuhibbun daga irin abin da kuke so idan mun ce al'amalu salih ma'ana yana daga cikin manya-manyan ayyuka na gari ciyarwa daga irin abin da kuke so wa qala ta'ala Allah madaukaki ya ce ya ayyuhal ladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamul khabitha minhu tunfiqun Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ya wadanda suka yi imani anfiqu min tayyibati ma kasabtum ku ciyar daga mafi dadin mafi kyawun ma kasabtum abinda kuka tara tayyibat da dadin abinda kuka tara wa mimma akhrajna lakum min al-ard kuma ku ciyar daga abin da muka fito muku shi daga cikin ƙasa wato kayan abinci ko kayan marmari wala tayammamul khabitha kada ku nufaci al-khabitha lalataccen abu wanda ya lalace ya rufe ko baya da amfani minhu tunfiqun ku ce daga gare shi ne za ku ciyar ku bayar da mai kyau lokacin da duk za ku ciyar ku bayar da mai kyau idan tufafi ne lokacin da kake san sa su kana fitowa kana ado da su sai ka bayar da su a wannan lokacin tunda kai kana da halin dinka wani kuma wani shi ma ya sa to wannan yafi girman lada sama da a ce sai in riga ta mutu daga gwiwar hannun dama ta mutu daga gwiwar hannun hagu ta mutu daga nan gurin to kuma daga lokacin mutum zai bayar kai ma abin da inda wani zai baka irin sa sai ka zage shi to kai dan me zaka ba wani shi in abinci ne tun yana lafiyar sa sai mutum ya bayar in gero zaka bayar na azumi sai ka je kasuwa da kanka kar ka tura dan aiki ka je kasuwa da kanka a duba gero mai kyau kowanne a duba buhunsa a fito maka da shi gero ne mai kyau sai ka dauko shi zaka biya wa mutane in shinkafa ce haka in alkama ce haka in atamfa ce in yadi ne duk abin da zaka bayar ka bayar da mai kyau yusu da dama waɗansu za su bayar da geron azumi sai su bi irin geron nan da ya wajen shekara 10 yan jari hujja sun tara sun ajiye suna nema ya tsada sai a ce sai a zo a bayar sai talaka zo ya bude gero zai fara kunu da shi kawai sai da gero a lalace yake ya zama taki daga ciki ya zama taki daga ciki to irin wannan kai dan Allah yanzu in wani ya aiko maka da shi ya ce gashi ka ciyar da iyalinka zaka ji dadi to shine kuma zaka ba wani ciyar da iyalinsa abinda in wani ya aiko ce sai ka ci sai zaka ya kawo maka fauzin gidanka kai kuma shi zaka bai wani ku ciyar daga daddadin abin da muka bako in tufafi ne kyakkyawan in abinci ne kyakkyawan ko me daga kyakkyawan wai lokacin da ka ciyarwa kaiwa shi talakan kaiwa ko kanka kansa kanka kaiwa fa ba talaka ba kaiwa fa dan ka kake bukatar lada a wajen ubangiji ta Allah to ka bayar da lalatacce idan Allah zai maka sakamako kai ma sai baka me lalatacce kenan to kuma in ka bayar da kyakkyawa fa sai Allah maka sakamako da kyakkyawa daina kallon talakan cewa kai wannan bai kai martaba ya ci shinkafa irin wannan ba a ji a so kowace iri ce a kai masa Allah wani ma ya sama ban karyawa ne haka wani zai ce wani ma ya sama ban karyawa ne sai a so kowane irin abu lalatacce shi kuma talaka ba wa Allah sai a bashi shi a haka to ba talakan za ka kalla ba kai kana ganin ba shi da kima shi yana da kima a wajen Allah in mummuni ne mun karanta hadisansu a baya kai ka fara kallon kanka kanka ne kake wa gata
aljanna ce kake so ka saya da rubabban gero aljanna urul ini ce kake ba ta sadakinta da rubabban gero anan duniya in zaka aure irin gidan wani sarki ka ko irin hakimi zaka aure yaya zaka ba da rubabban gero shine sadakinta amma urul ini ce fihinna khairatun hisan lam yatmisunna insun qablahum wala jan wanda aka ce ka annahunna al-yaqut wal marjan qasrat al-tarf lam yatmisunna insun qablahum wala jan wadannan kuma shine sai ka bar rubaban gero kuma kana so shi gina aljanna kai ka ce wallahi kai ma ka san da wasa kake ka je yan geron ka sai mai kyau kai da kanka babu laifi ka yi ni a kasuwa a ranan abinda zaka bayar wa talakawa ne da azumi kake dubo mai kyau managarci babu laifi ka wuni a wajen yan atamfa dan karka je a kawo atamfan mara kyau ai ta bude kuma ku yi sharadi da mutun duk atamfan da aka bude baki suna dawo ma ita saboda aljanna kake so wa kanka to duk abin da zaka ciyar to ya kasance yana daga cikin abin da kai kake so ne ubangiji ce wala tayammamul khabisa minhu tunfiquna kar ku nufi al-khabisa lalataccin abu minhu daga cikin sa ne tunfiquna za ku ciyar cikon ayar walastum bi akhidhihi ku kanku ba za ku karbe shi ba da za a baku illa an tugumudu bihi har sai kun rinsa ido sai an matsa muku ala tilas in ba larura ba za ku karba ba wa alamu anna allah ghaniyyun hamid ku sani allah mawdaci ne ba ruwan shi da wannan lalataccen sadaka ta ba zai karba ba zai ba da lada ba dan shi mawdaci ne an anas radiyallahu anhu qala kana abu talha radiyallahu anhu akthar al ansar bil madinati malan min nakhl وكان أحب أمواله إليه بيرها وكانت مستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يدخلها ويشرب مما إن فيها طيب قال أنس فلما نزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة إلى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم فقال يا رسول الله إن الله تعالى أنزل لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون وإن أحب مالي إلي بيرها وإنها صدقة لله تعالى أرجو برها وزخرها عند الله تعالى فضعها يا رسول الله حيث أراك الله فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بخ ذلك مال الرابح ذلك مال الرابح وقد سمعت ما قلت واني ارى ان تجعلها بالله واني ارى ان تجعلها في الاقربين ان تجعلها في الاقربين فقال ابو طلحة افعل يا رسول الله فقسمها ابو طلحة في اقاربه وبني عمه متفق عليه wannan hadisi an karbo daga Anas bin Malik Allah shi kare da gare shi yace kana Abu Talha radiyallahu anhu akthar al ansar bil madinati malan min nakhl Abu Talha ya kasance shine mafi yawan mutanen Madina a dukiya ta dabinai dukiyar itaciyar dabino ba wanda yafi shi yawan su wa kana ahabbu amwalihi ilayhi bayraha mafi kaunatuwar dukiyar sa ita ce bayraha wato wadan suka ce sunan rijiyar ne bayraha wadan suka ce sunan gonar ne bayraha sunan gonar ne wadda rijiya ke ciki tabbas gona ce babba tafkekiya wadda da dabirai sannan kuma da rijiya a ciki wa kanat mustaqbilatan lil masjid wannan gona tashi tana daura da masallacin manzon Allah wa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yadkhuluha manzon Allah ya kasance yana shiga cikin gonar wa yashrabu mimma in fiha tayyib yana shan wani daddadan ruwa dake cikin rijiyarta qala anas anzu ce fa lamma nazalat hadhihi alaya lokacin da wannan aya ta sauka lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun qama abu talha sai abu talha ya tashi ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bai zame ba sai wajen manzon Allah fa qala yace ya rasulullah ya manzon Allah inna allah ta'ala anzala lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun Allah ya saukar da lantana da albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun wa inna ahabba mali ilayya bayraha kuma mafi kaunatuwar dukiyata a wurina ita ce wannan gona ta bayraha
wa innaha sadaqatu lillahi ta'ala, yace wallahi na sata ta zanto sadaka don Allah. Arju birraha, ina neman dacewa da sakamakonta. Wa zukhraha, da ajiyayyen ladanta. Inda Allah ta'ala, a wurin Allah. Fada'aha ya Rasulullah haythu araka Allah, na danka ta hannunka manzo Allah, mika ta inda Allah ce a mika. Kafin sanin suwa suka cancanta. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah zira da mutuncin Allah tabbata gare shi, ce bakhil zalika malu rabih, lafazin bakhil wato dan nuna mamakin abin da da yaba wa abin da, zalika malu rabih, wannan dukiya ce wadda ta yi riba. Zalika malu rabih, wannan dukiya ce mai riba. Wa qad sami'tu ma qult, manzon Allah ce naji abin da ka faɗa. Wa inni ara an taj'alaha fil aqrabin, ina baka shawaran ka je ka raba ta ga danginka makusanta. Faqala Abu Talha, sai Abu Talha yace af'alu ya Rasulullah, naji zan je in aikata hakan ya manzon Allah. Faqassamaha Abu Talha ta fi aqaribihi, sai Abu Talha yace ya raba wa danginsa makusanta. Wa bani ammihi, da ƴaƴan baffansa. Muttafaqun alaihi, wannan hadisi Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito. Kaga fa yadda ya fahimci ayar, ga kuma yadda ya aiwatar da ita. Daga saukar ayar ya ga cewa to shikenan, tunda an ce ba za a samu ba sai wannan, sai dangin ne ce fa abin da ya fi so cikin dukiyar. Kamar a ce kamfanin da ya fi kowanne girma cikin kamfanoninka, sai ka ce gaba ɗaya abin da wannan kamfanin da zai kawo na kuɗi na sashi don da'awa ta addinin Musulunci. A ɗauki malamai wanda suka iya Qur'ani, suka iya hadisi, kuma suke dan jan harshen Turanci, a tura su kasar Inyamurai je su karantar da addini, albashin su daga wannan kamfani. A dauki malamai wanda suka san Qur'ani da hadisi da kira'a, a tura su garurrukan da maguzawa suka musulunta, ba wanda zai karanta musu Fatiha da za su yi sallah da ita. Duk malamin da yadda zai je zai zauna a can, na yadda daga cikin wannan kamfani nawa za a rinka biyan shi 15,000 a wata, 20,000 a wata, kowane wata na lillahi. A dauki kaza a tura mai wa'azi kasa kaza, a dauki kaza a yi kaza, ko a ware dukkan wani maraya da ya ta'e ko na ya tashi a nan unguwar, to na dauki nauyin karatunsa da wannan kamfanin nawa. Dan Allah, idan mutum ya wannan hasara yayi, wallahi wani ba shi, mutane nawa suke da kudin da su yi wannan, amma ba za su rabin sa, ba za su yi kuma kanka kaiwa gata, kafin ka tana kaiwa maraya ko wani talaka, kanka kaiwa, sai dai in kaki ne kawai. Ko manzo Allah ce dukiyar mutum ribi ce, ya tambaye su habbai, wai cikinku wane ne wanda ya fi son dukiyar magajinsa sama da dukiyarsa? Daga cewa ba za Allah, kowa daga cikinmu ya fi son dukiyarsa sama da dukiyar magajinsa. Sai ce ta dukiyarka ita ce wadda ka kashe, dukiyar magajinka wanda ka taskance a banki, ba ta ka bace ba. To wace ka fi so a ciki? In ka riga ka kashe, to ta zama taka. Ko dir sadaka madiya, ko kuma ciyarwa ga iyali, duk ga lada a ciki, ko ciyar da miskini ga shiga, in ka tuskance fa daga lokacin da ka mutu daga ta magada ce ba ta ka bace ba. Manzo Allah yake tambaye su, abe cikin ku waye fusan, wane ne ya fusan dukiyarsa sama da dukiyar magajinsa? Ka ce kowa ya fusan dukiyarsa, ba kar ma ka kara tambaya manzo Allah. Dukkan mu ne mun fusan dukiyar mu sama da magaji, zai ce to ba haka bane ba, dukiyar ku ita ce wanda kowa kashe, ta magaji wanda kowa kai banki yake lissafi. قوله مال الرابح ديت مال رابح روي في الصحيحين رابح ورابح بالباء الموحده وبالاها رابح ورايح كده دوكيات رابح وتود مي ربا كو رايح ود لا دنت تا تفتا تبتا اي رايح عليك نفعه امفانن سزي زو غريكا وبيرها لفظ بيرها حديقه نخل وتا غونا تي تدبيني وروي بكسر الباء وفتحها akan ce bayraha, akan ce kuma biruha ko bayraha, tana da wujuhu daban-daban. Ibn Hajar ya ambace su cikin Fathul Bari sharhin Sahih al-Bukhari. To sai mu dakata na abin da muka faɗa zama daidai. Allah shi bar mu lada wanda muka kuskure, kuma Allah shi yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Mai tambaya na farko yace naji muka yi maganin kan tawassuli, cewa ba za a sanya wani malami a yi tawassuli da shi ba, amma a wasu karatutuka Kano da ana iya tawassuli da addu'ar bawa na gari. Abinda na faɗa yanzu ya sa ban da wancan, ƙarin bayanin shi ne
sahabbai sun kasance sukan yi tawassuli da do'in junan su ko dukkan wanda suke ganin salihin bawa ne cikin su, amma ba wata jinga da ake yi ta kudi irin yadda mu muke yanzu. Da haka ba wai yanzu na hana ka sa wani dan uwanka ya maka addu'a bane kan wata bukata, ko ka ce yan uwanka musulmi su taimaka maka da addu'a kan bukata. Abinda na hana wanda a fahimta ta nake ganin ya saba wa sunnar manzon Allah shine ka ce sai ka tura mutum ya je maka, ko kuma koda mutum a gida yake ka ce sai ka biya shi kafin yayi. To wannan ya saba wa ayyukan sahabbai, dan ba mu ga wani mutum wanda ya zauna ba ya bude kamfanin yin addu'a. Kawai amfaninsa kawai mutane idan suna da wasu bukatu su zo yi musu addu'a, babu wannan a cikin sunnar manzon Allah. Wannan shine abin da muke magana. Amma in ce da Allah malamin nan da ya kira sallah, da Allah ka taimaka min da addu'a kan wata bukata ta ta alkhairi, ko in faɗa wannan ko in faɗa wancan, wannan ya halatta cikin addini. Duk wanda nake ganin ba salihi ne, kuma a nan gurin ba wai kawai aswa'iyya, duk wani wanda kawai ya naɗi da kai rige kandiri da katar rauni in ɗauka shi ne malami ba, waye mai tsoron Allah? Wane ne zan iya ba da shaida a masallacin nan cewa lallai kila za a yi kwana 30 ana sallan asubahi bai taɓa yin fashi ba? Kaga wannan daga cikin abin da za a yi wa mutum shaida ta gare da shi. Ko da na da rauni ko baya da shi, ko da na sanda ko baya da ta, ko da na da dalibai ko baya da su, ko da jama'a sun san shi ko da ba su san shi ba, sai in keɓe shi ce da Allah ba mu Allah ka taimaka min da addu'a. Dan yana cikin mutanen da za a yi musu shaida ta gare don ayyukansa da suka bayyana a sarari. Ina fata an fahimta, ko mace ko namiji. Duk wanda aikinsa na salaha ya bayyana a sarari, tunda mu muna aiki da zahiri ne mu san ba da ni ba shi ne. Amma kawai da mutum ya yi rawani shi kenan sai ya zo buɗe kamfanonin addu'a zuwa ita yi, wannan ya saba sunnar manzon Allah kuma ya saba ka'idar addini. Wannan ya ce mutum ne yake ciyar da ɗan uwansa amma kuma kullum sai ya yi masa gori, baya da lada. Duk wanda za ka ciyar da shi wani abu kuma daga baya ka zo ka yi masa gori, ka rushe ladanka. Da Allah ya zana bayi na gari ba sa gori. Allah zai na yi fiko na amma wani hamfi sabi lallahi sun malayu tibi una ma an fako mannan wala aza. Wanda suke ciyar da dukiyoyinsu don Allah kuma ba sa biyo baya ta hanyar yin gori ko cutar da wanda suka ciyar da. Kuma Allah ya ce la tubtulu sadaqatukum bil manni wal aza, kar ku bata sadakarku, kar ku rushe ladan ayyukanku bil manni ta hanyar yin gori wal aza ko cutarwa. An gane ku? Gori ka ce ai na yi wa mutum kaza, ko ka faɗa masa kai da shi ko ka je ka faɗa wa. Al'aza sai ka wulakantar da mutum kafin ka bar shi ka yi ta masa je ka dawo, dawo gobe, dawo jibi, dawo gata, ko cutarwa ke wannan. Mutum ya rushe ladansa ke nan. Wannan ya ce an sanya aure tsakaninsa da wata yarinya amma ba riga an ɗaura aure ba, yanzu idan ya ciyar da ita yana da lada ka wani wanda ya ciyar da matarsa? A baka da wannan ladan kan tunda ba matarka ba ce ba, yanzu ba wani aure tsakanin tunda ba riga an ɗaura aure ba matarka ba ce ba, balla ciyar da mata ba zai tabbata ba don ka ciyar da ita. In ka ba ta kyautar wani abu za a ce ya halatta cikin addini, matar da kake nema da aure ka ba ta kyauta kuma kana da ladan wannan kyauta, amma baya daidai da ka ciyar da iyalinka. Don idan muka baka hukuncin ka ciyar da iyalinka, muna nufin abin da ka bata fa kenan yafi na nafi da jihadi kamar yadda hadisi ya nuna. Ka zo ba zai yi ba. Wannan kuma yana son fasaran wannan hadisin. Hadisin manzon Allah da yake cewa inna rabbakum laysa bi'awar wa innahu awaru 'ainul yumna. Hadisin da yake magana kan dujal kenan. Manzo Allah ya ce za a gane alamarsa cewa yana da ido ɗaya. An gane ku? Dujal zai zo da ɗansa ababai na khawariqul adat, na ban mamaki. Kamar ka ga ya je kabari ya tayar da mutum, ka ga ya yi magana ruwan sama ya sauka. To wannan abin da zai fito da shi na khawariqul adat, ababen da suka rusa yadda al'adar rayuwa take, sai sa sai da awar cewa shi Allah ne. Da sai manzo Allah ke nuna mana koda wani ya zo ya tayar da matacciya a gaban idanmu, koda ya saukar da ruwa a gabanmu mun ga yayi maganar ruwa ya sauka, yace to fa wannan dujal ne, idan ya zo ga yadda za ku gane shi yana da ido daya. Ubangiji ko ba mai ido daya bane ba shi ne, sai in rabbakum laysa bi'awar, ubangijin ku ba mai ido daya bane ba. Wa innahu, amma shi dujal a'waru 'ainul yumna, mai ido daya ne idan hagu gare shi baya da na dama. Kana ainihu ka anna ainihu wa ina batun tafiya,
idan nasa kamar inabi irin wanda aka matse shi haka ya dan fito daga cikin komsansa ko kuwa abin da sa wato manzo Allah na fatan da suffar idan dujal kenan a wannan hadisin kuma ya nuna a goshinsa an rubuta kafir kafara wato kafir ga ka ga fa ga ra cewa kafiri ne shi dujal duk wannan alamomi da na gane shi ina fata an fahimta to shi yasa ake cewa ko da fitnar dujal za ta zo duniya ba wanda zai iya tsira daga kanta sai ahlus sunna amma dan bid'a kan sai ya fada ciki dan ahlus sunna ya karanta hadisin manzon Allah ya bayyana masa sifar dujal da ya ga shi sai ya ce to dama shine manzon Allah ya fada sai ya kauce amma dan bid'a kuma bai karanta hadisin manzon Allah ba sai ya bi shi tafi sai ya ce wali ne ya zo da karama ne ko kaga lumar ya lalace ya yi nuna wannan ya ce ina son amin bayani kan hujjojin da gwamnatin saudiya take ta dogara da su wajen kashe mutane masu laifi na cinikin saida kwaya to ni kuma ni dan saudiya ne ni ba dan najeriya ba ne ba ne na zai gane ka nemo gwamnatin saudiya ta fada maka ina ji idan ka je ko da ofishin consulate na saudiya ka je nan gurin kansulan saudiya da ke nan idan aka je a ce a kawo hujjojin shi zai iya baka amma ni bai shafi ni kuma da saudiya in ba alaƙar addini ba na biyu na lura masallacin annabi a madina ana sa wani kyalle a haramin masallacin har ma ana rubuta wata sanarwa cewa duk wanda ya sallake nan baya da sallah to ina son ƙarin bayani game da wannan wato ka'idar bin jam'i shine mutum ya zanto na bayan liman sukan sanya wannan kyalle ne don hana mutane yin sahu a gaban liman an fahimta ku ba shi halatta yin sahu gaban liman sai fa in bayansa ba wuri ya halatta kai a baya a gabansa kamar yadda madhabar malikiya suka nuna haka kuma ibn taymiya ba da fatawa akai amma da sauran mazahib suna ganin cewa ta kowane hanya dai kan sai ka kuma bayansa ko daga nan zuwa kilomita nawa in ba haka ba in kai sallah gaban liman ba ka da sallah to su saudiya sun ɗauki wannan tunda mutanen mazhabin imamu ahmad bin hanbal kuma tabbas wannan mazhabi yana da ƙarfi ta fuskar riwaya ta fuskar hadisi ina fata an fahimta wannan shine a kila wani abin da zai sa dan uwa har ya ce me yasa mutanen saudiya suke kashe mutumin da ya fito cin kwaya bayan ko baki san kai yayi ba ka'ida mai fito cin kwaya yana shiga cikin masu fasadi a ban kasa ne masu fasadi a ban kasa kuma suna da yawa daga cikin su kaga akwai dan fashi mai fasadi a ban kasa ne dan kwaya mai fasadi a ban kasa ne haka wanda zai zo ya dasa bomba yaki ake yi ba komai ba kawai dan yayi ta'adi ko ya kona amfanin gonan mutane ko kona gidajen mutane duk wannan masu mene ne fasadi a ban kasa to masu fasadi a ban kasa ya halatta a kashe su don Allah ya nuna haka cikin alqur'ani inna ma jazaa'u alladhina yuharibuna allaha wa rasulahu wa yas'una bil ardi fasadan an yuqtalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilaf aw yunfaw min al ard zalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun 'adheem illa alladhina tabu min qabli an taqdiru 'alayhim fa'lamu anna allaha ghafurur rahim fasadi a ban kasa ya halatta yanke masa hukuncin kisa kaga mai sayar da kwaya ko fasadi a ban kasa wannan kuma yace yana son ƙarin bayani kan hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Jibrilu alaihi salam yake cewa an zokar da alqur'ani akan haruffa bakwai kan haruffa biyar kai ka rubuta biyar amma ni dai hadisin da na sani bakwai aka ce abinda ake nufi da haruffa shine yaruka na larabci kabila ta laraba a matsayinta na kabila a cikinta tana da kashe-kashe na cikin gida masu yawa to cikin kashe-kashen nata yaruka guda bakwai ne wanda alqur'ani
aka saukar da shi a ciki. Ina fatan kun fahimta. Wato misali ka kamar a Hausa a matsayin ta na kabila tana da kashe-kashe na cikin gida. Bahaushen Kano da Bahaushen Katsina da na Sokoto da na Zaria sukan samu bambance-bambance cikin waɗansu kalmomi. Abinda zaka faɗa a nan a Sokoto ba haka zaka ji sun faɗe shi ba. Abinda zaka faɗa a Zaria a Kano ba haka za su faɗe shi ba. Abinda zaka faɗa a Daura a Damagaran ba, ko da yake Daura da Magaran suna dangantaka da juna ta fuskar, suna yin tarayya cikin kalmomi, amma Daura da Katsina suna bambanci da yawa kamar yadda Katsina da Sokoto suke bambanci haka. To kaga wannan yaruka ne, rabe-rabe ne na cikin gida, ko ba haka ba? To haka Larabawa suna da wannan rabe-raben na cikin gida, inda zaka saka samun bambanci tsakanin waɗansu kalmomi. To saba'atu ahrufu, zance mafi inganci wajen fassara shi shine wato haruffa guda bakwai, ma'ana yaruka bakwai cikin yarukan Larabci. Ina fatan kun fahimta. Dukkaninsu Larabawa ne, amma akwai bambanci tsakanin banu kaza da banu kaza da banu kaza wajen waɗansu kalmomi. Banu Tamim da kuma ahlul Hijaz, zaka ga akwai bambanci tsakanin su wajen kalmomi. Ina fatan kun fahimta. To shi ne saba'atu ahrufu. To shi ke sa sai ga waɗansu kalma an yi mata fataha, wata kuma an yi ɗauri. Adala musu yi ƙadaruhu wa adala makutuli ƙadaruhu, a wata ƙira'a ƙadduruhu dalin ta zanto sakina, a wata ƙira'a ƙadaruhu dalin ta zanto mai fataha. To kaga lugata ne makutuli fataha. Akwai Larabawan da suke ƙadduruhu, akwai Larabawan da suke cewa ƙadaruhu. Ina fatan kun fahimta. To irin wannan suna nan da yawa a cikin harshen Larabci. To da su ne aka saukar da Al-Qur'ani mai girma. Shi yasa lokacin da Sayyidina Abu Bakar ya sa sahabbai su haɗa Al-Qur'ani, ya sanya Zaid ibn Thabit ko Ubay ibn Ka'ab ya zama shugaba, ya ce da shi duk abin da kuka yi saɓani kai da sauran 'yan uwanka, kai ka ce kalmar kaza ne, su sun ce kaza ne, to ku rubuta ta da yaren Quraysh, tunda galibin abin da ke cikin Al-Qur'ani Qurayshiyanci ne. Ina fata mun fahimta. Zai rubutu kake, shi yasa ban baka ansa ba. Na'am. Kawo ga lafu, dangane da ciyar da taimaka wa nuna. Eh. A wuraren ayyuka, aka samu nau'in ma'aikatan da akwai manya-manya a kai ganana. Eh. To, lokacin da aka yi bashi misali da manyan da ƙananan yanayin albashin da kansa sun ci ci basu suka da yawa. Eh. To, a wannan hali da suka suka biya bashi da manyan da ƙananan sai ga duk albashin da zan ya tafiya, abinda yake hannunsu da ya wuce su ma su je su fuskanci iyalinsu da ko da ba zai isa. To, a wannan lokaci shi ne waɗansu suka zaɓi kawunansu wanda suke ba sun fahimci yadda za su taimakawa wanda su cikin su ne ranar da suke su ƙananan ma'aikata. To, kuma ga irin nuni da aka yi cewa mutum ya je ya fifita wajen ciyarwa da iyalinsa, kuma zai taimaka wajen iyalinsa. Ya za su iya haɗin gwiwa su a nan misali don abin da ya rage daga cikin kuɗin da suke ji su fita su tara wani adadi domin taimakawa wannan nan wanda suke tare da su don aiki, ko ku su koma su fuskanci iyalinsu shi ne fi. Abin da za ka kalla shi ne, shin wannan abin da za su taimakawa rauna nan cikinsu shi ne rabon da za su bai ma iyalinsu, ko kuma wani abu ne da ya ɗan ɗoru ko da kaɗan a kan abin da za su kai wa iyalinsu? Idan hakikanin abin da za su kai wa iyalinsu ne suka ke kai musu suka taimaka rauna nan, wannan sun saba ƙa'ida. Dan ka'ida manzo Allah ce ibda abi nafsika thumma biman ta'ul, ka fara da kanka sannan wanda zaka dauki nauyin sa sannan kuma kaza sannan kaza. Haka manzo Allah ya jiranta cikin wani hadisi yace fara da mahaifiyarka sannan babanka, yar uwarka mace sannan dan uwanka namiji. Haka ne kullum za ta zahmatul wajibat ibda bil aula fal aula al aham fal aham, wajibai sun tarayya da juna, sai ka fara da wanda yafi sannan wani sannan wani sannan wani. To a nan gudun mutanen gidan kuma sai sun fi haƙƙi sama da dukkan wani talaka da yake waje. To amma idan abin da zaka samu na gida ka ba su ga dan wani abu ya ɗoru, to cikin su zaka ce da talaka. Da haka ba dare bane mutum ya tozaltar da mutanen gidansa kawai dan mutanen waje, kuskure ne wannan. Wa alaikum salam. Akan
ta raba kwanaki na mata eh cewa akwai wanda suke yin wasu tantance kuma ya dan ware daga suke idan mutum ya auro mace kuma ya zo ya neme ta ya kusance ta ko da lokacin bata tare ba kare ce a to ai tunda bata tare ba a rabon kwana da ita yanzu zuwa yake ya dauke ta ya je su je duk inda za su je baya cikin lissafi daga ran da ta tare kuma sai a ce a bata kwana uku na wadda ta tare sabuwa sannan daga baya zuwa ai rabon kwana wannan ba daidai bane ba wannan ba daidai bane ba abin da yake ruhi cikin auratayya wanda dan shi aka halatta ma yi sama da dai shi ne adalci don idan ba za ka yi in adalci ba kar ma ka yi sama da dai ka hakura da guda dai kawai fa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatu amma malakat aymanukum duk wanda ba zai yi in adalci ba to ya hakura da guda dai sai fi masa alkhairi to adalcin nan kuma kai tsakaninka ne da ubangijin ka da tsakaninka da matanka ka yi abinda matan ba su sani ba kana ha'intar wannan kar ka dauka dan ba su sani ba shikenan ka sha da su ba laifi wurin tun da laifi a wurin Allah tunda Allah da shi zai hisabi ranar tashin kiyama dan haka lalle ne mutum ya raba kwana in dai har mutum ya san cewa tunda aka daura aure ba ya da wata dama ta gamuwa da wanda ballanta na maganar saduwa ta taso har sai ranar ta tare kaga ta ba raban kwana sai ta zo a wannan lokacin kwana da yake ta yi da matarsa ta gida ba wanda zai ce ya zalunci waccan amaryar dan me bai raba kwana da ta ba za ta ce ai bata zo ba amma matukar ya yadda zai bi ta inda take sai ta mallam Isa waziri wai za su je su ga yadda baba Taladin makoli ji zai dauke ta tafi wani wuri to dole ne sai a raba kwana kenan dole sai a raba kwana kenan na fata an fahimta kar ma mutum yi wani ha'inci ce to sai ya samu ta gida ce to duk da wancan dai bata tare ba amma dai akwai inda za mu riga haɗuwa wannan gaskiyar zance kenan amma wani ya fi so ma a daɗe ba a tare ba ya yi ta angwancin su haka da ita kuma fara ruwan shi da dama lissafi ranar kwanan wannan ma zai iya tafiya wurinta idan ya dawo idan ya so ya zo ɗakin ta ya taimata bacci ɗakin ta ya zama wurin hutu kenan don ya tara ƙarfi gobe koma wajen amaryarsa wallahi Allah na kallon ka wallahi tallahi Allah na kallon ka wanda ya wannan Allah ko ba da wasa nake ba Allah na kallon ka magana ka cika ma'ansa cikin magana ta wa? Eh da wancan ba malam. Wace ce ku zama? An zauna an daidaita tsakanin wannan da wannan kwanaki. Ai wannan muna maganar wancan magana ba a kawo wannan zancen ba. Wancan magana tana can tana zaune kanta. Mace ce ka auro kuma kana aurenta ta tare. In budurwa ce tana da kwana bakwai nata. In bazaura ce kwana uku nata. Bayan kwana uku nan sun kare ko bakwai sun kare sannan sai a zauna sai a raba kwana idan ba za ka yi baccin ba kace za ka zo idan eh kace ba za ka yi baccin ba za ka je can kuma ka je nan wannan ta yadda ta gida ya kuma matsayin wannan in ta yarda wannan shikenan ta yarda kenan amma in bata yarda ba bata sani ba kai kana ta ha'inta ta an daura aure ai wanda bata tare ba gari take duk lokacin da ka fita kana wurin abokananka kai kuma kana can wajen amaryarka to anan zance yake da haka mutum sai ya adalci tsakanin shi da Ubangiji na wanda yake cewa to wai shafa jambaki shi baya cikin tagayyaru kalgillah baya cikin wani tagayyaru kalgillah dan ta shafa jambaki ta canja halittar Allah kenan da hoda da jambaki duk ba sa cikin tagayyaru kalgillah na eh idan mutum yana da iyali kuma ya tabbatar cewa ba gari ɗaya suke ba kuma su sun san haka imma wata tana Abuja wata tana Kano imma wata tana Kano wata tana Maiduguri imma wata tana Katsina wata tana Kaza to a nan gurin kai da su za ku yi magana su fahimta raba kwana daidai wa daida musamman idan aikinka ya fi yawa a Kano ko a Abuja sama da nan gurin raba kwana daidai wa daida sai yarjejeniya da su ta sani tun farko kowace ta sani amma idan aikinka zai baka dama ka raba kwana ka zo nan ka yi sati ka je can ka yi sati ka zo nan ka yi sati ka je can ka yi sati aikinka zai baka wannan damar
yanayin harkokinka to shikenan dole kai haka amma yanayin harkokinka ba zai baka wannan damar ba kila adadin kwanakinka nan dan nan harkokinka suka fi yawa yafi na Maiduguri to dole ne ta Maiduguri ta yadda da wannan in kuma ta kiyar da a rinka canji wata rana ta rada a Maiduguri sai a dauki ta Kano dan sai a kai ta Maiduguri ita kuma a dawo da ita ta matar da yana a sake haka wannan duk idan ba za su sallama ba amma idan ka ciwo kansu sun fahimta sun sallama kana nan kai sati uku kaje can kai sati daya ko ka zo nan kai wata daya kaje can kai sati biyu ko ka zo nan kai kwana goma can kai kwana daya kawai ko gobe ka dawo sun yadda da wannan shikenan abinda ba a so kai wa mace kun karfi kan haƙƙin ta bayan ba ita ta amince ba amma in kai ka lallashe ta kallo mata dabara ta amince shikenan alaikum salam ba gaskiya ba ne raba za a yi daidai wa daidai na alaikum salam laisa mai laisa fil jannati shi ko illa mai illa al asma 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 al asma laisa bi abah hadisi bane wannan ba hadisi ne manzo Allah magana Abdullah dan Abbas abinda yake nufi sunaye da ake fada cikin aljanna fiha anharu min ma'in ghayri asma anharu bil laban la tagra azwaj mutahhara yace dukkan wannan sunaye ne hakikanin abin sai an je can domin anan gidan duniya babu irin na aljanna idan aka baka suna aka ce ga matar gidan aljanna karka je gidan ka kalli ta ka ce ko ta yi wannan sunan ne kawai amma ba abin da ya hada ta da mutanen duniya komai na aljanna daban ne da na duniya haka idan aka ce madara ta aljanna karka je ka sayo madarar yago da gidan gona ka kwatanta ka ce ko ta yi wannan ko alama shi da abinda Abdullah da ba zaki ne ba wai yana nufin kawai sunaye an damfar mutane an faɗi suna abinda babu shi ba a'a nan gidan duniya an kawo suna ne a matsayin dan kusanto da nesa amma a haqaiqul ashiya sai an je can yasa ubangiji ma yace yau mai titawilu wannan duk jan bakin akai fassara sai mutun ya je san zai gani shine yau mai titawilu ganin da fassaran abin zai zo hakikanin abin zai zo kamar kwatance ne yanzu ganin guna za ka yawa mutum ne ya zo daga Katsina zai je Kaduna ya zo ya tambaye ka daga nan ungogoro cewa ina za ka bi ka je ka ita da Allah ina so in kawo hanyar Kaduna yanzu nan ungogoro yana da alƙawari a can kaga za ka masa kwatance daga nan gurin ka je round about ya san gurin daga nan ka kama Ahmadu Bello daga nan ka je kaza daga nan ka je kaza daga nan ka je kaza daga nan ka fita can har sai ka kai shi Kaduna amma da baki ko ba haka bane ba har hotel din da zai so ka ko Hamdallah hotel ko daba ko wane ne duk da baki ka kai shi can gurin to kaga yanzu wannan baki ka ja fassarar na ta kil sai sati ɗaya bai je ba don haka duk abin da aka faɗa na aljanna ba wai gashi bane yanzu zaka taba shi ko ido na iya ganin shi mala ainur ra'adi wala udhun sam'a wala qatara da kalbi basar sai mutun ya je can zai gani shine abin da wannan magana ta Abdullahi da Abbas take ne sai mu dakata nan gurin abin da muka faɗa ya zama daidai Allah shi ba mu lada wanda muka yi kuskure assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh